To kana kusa da fadar shugaban kasa, kana aiki a fadar ne ko ya abin yake? An ce in dai kana kusa da fadar shugaban kasa akwai wasu kuɗaɗe da yake sawa ake ba duk wani ɗan ƙasa in dai kai a garin Abuja kake. To masu kallon mu kamar yadda kuke gani yau dai ga mu a garin Abuja, ga mu kuma ga mazauna Abuja. To mai gida barkan gari. Yau barka ne. Ko zan iya sanin me sunanka? Sunana Ahmad Kari. To an ce mazauna garin Abuja sun fi kowa jin daɗin Najeriya kuma sun fi duk wani ɗan ƙasa 'yanci da more rayuwa. Ko me za ka iya cewa? A to wannan ya danganta daga kallon da suke yi da kuma wasu irin waɗanne mazauna Abuja suke kallo ko suke tare da su. Amma an ce wasu suna ganin kamar inda kana kusa da fadar shugaban kasa kamar kafi kowa samun abu a sauki kuma kafi ji rayuwa mai daɗi ne da sauran wasu abubuwa. To kana kusa da fadar shugaban kasa, kana aiki a fadar ne ko ya abin yake? An ce inda kana kusa da fadar shugaban kasa akwai wasu kuɗaɗe da yake sawa ake ba duk wani ɗan ƙasa inda kai a garin